ba kowa ne zai nasara a rayuwa ba. Wasu za su yi nasara, wasu kuma ba za su yi nasara ba. To idan ba ka yi nasara ba, kar ka yi baƙin ciki, kar ka yi damuwa. Kowa da inda Allah ya aje nashi rabo. Wani za ka ga a kasuwanci ne, wani za ka ga mata ta gari za a bashi, wani za ka ga kwanciyar hankali zai samu, wani za ka ga lafiya za a bashi. Kowa da inda Allah ya tsara masa nasararsa. So kada ganin samun wani nasara ko kuma rashin nasara ya sa ka canja. Idan ka samu nasara ka gode ma Allah, idan baka samu nasara ba ma ka gode ma Allah. Nasaranka yana nan zuwa. Yau, gobe, jibi Allah ne kaɗai ya sani. So ba abin damuwa ba ne don baka yi nasara ba.